Masu kallon mu barkamu da warhaka kuma muna fatan cewa kuna nan lafiya. A wannan tasha naku ta Hila TV yau ma ga munan a cikin karamar hukumar Bogoro wanda take nan a jihar Bauchi. In mai kallo yana bibiyan mu zai iya ganewa cewa a bayana jama'a ne makil a nan a cike suna ta hada-hada. Wato sabuwar kasuwa ne wanda aka bude ta a nan wanda bata jima ba kuma hanya ne na ci gaban al'umma. Wanda muna nan a tare da mu akwai waɗanda za mu yi hira da su, za ku ji menene dalilin bude wannan kasuwa kuma yaushe aka fara wannan kasuwa. A tare da ni za mu so mu ji sunanka sannan kuma da makaminka da kake da shi a wannan kasuwa. Haka ne. To a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Abubakar Adamu, dibiti ne na chairman na wannan kasuwa. To yaushe ne aka bude wannan kasuwa? Yau dai ina ganin mun ci ta na sati 5 kenan. Sati biyar. Sati 5. To ban san menene dalilin da ya sa gashi nan dai a nan aka bude kasuwan ba, saboda in ka duba daga hanya can in ka fito Bauchi nan dai gashi nan zai fita zai shiga ta har Plateau. Nan kuma zai shiga asalin fadan shi karamar hukumar Bogoro. To menene dalilin ku da ya sa kuka zaɓi wannan wuri a yi wannan kasuwa? Haka ne. Dalilin mu shine karamar hukuma muka roke ta, muka roki gwamnatin karamar hukuma ta bamu wannan wuri saboda nan junction ne, kasuwa ba ta yiwa sai inda mutane suke. Dalilin da muka kawo kasuwar nan ka gan mu a wannan wuri muka zo muka kafa ta kenan. Muka nemi karamar hukuma ta bamu dama ta saya mana wannan wuri muka kafa. To kana ga menene alfanunta wa al'umma na wannan karamar hukuma musamman ma ita jihar Bauchi gaba ki daya? Wannan ba jihar Bauchi ba, Najeriya gaba daya ci gabanta ne wannan kasuwa namu. Muna alfahari da wannan kasuwa saboda a jihar Bauchi gaba daya, kudancin Bauchi kasuwar mu guda ɗaya ne, shine Mararraban Liman Katago. Muka ce mu ma bari mu kwatanta mu gani in Allah ya wuce mana gaba mu ma mu samu ci gaban wannan kasuwar namu. Kishin kasa ne ya samu bude wannan kasuwa, muna fatan kuma Allah ya wuce mana gaba. Kaji dalilin niyan da muka yi ma wannan kasuwa kenan. Yawwa. To mun gode sosai, Ubangiji ya jagora. Kun ji abin da aka iya faɗa kenan. A nan kuma za mu sake zama da shi chairman na kasuwa. Mu ji sunanka da makamin naka. Ine Idris Wakili, chairman ɗin ɗan kasuwan dabbobi na karamar hukumar Bogoro. To chairman, ga shi nan dai an fara kasuwan dabbobi a nan, kamar da me akan iya kawo a nan wurin? Gaskiya abubuwan da ake kawowa duk abin da kasuwa take bukata ana kawo su a nan. Shanu, awakai, tumakai, har kaji, dawa, shinkafa, masara, duk dai kawai abin da kasuwa take bukata akwai shanu. Na ga kuma cewa kamar matasa suna nan da yawa a nan wurin. Menene kake ganin wannan kasuwa ya kawo musamman a wurin neman abun yi ma matasa? Dama wannan kasuwa dama ita ai wato ta hana matasa zaman banza ne kawai. Wannan kasuwan ba wai wani abu ba, ta kan hana matasa zaman banza kuma ta kara mana tattalin arziki a karamar hukumar namu na Bogoro. To kana ganin cewa akwai wani wato alfano da ita karamar hukuma za ta yi da wannan kasuwa? Gaskiya ba kaɗan ba ma. Karamar hukuma dai mun roke ta mana komai da komai, sai dai kwaya ɗaya shine karamar hukuma ta buɗe mana kasuwa kuma ta bar mu har yau ba tallafi a kasuwan. Amma in za ta tallafa mana dai a kasuwan nan, na tabbatar mu al'umman karamar hukumar Bogoro ba abin da za mu ce dai mu da talauci kan mun yi bye da shi insha Allah. To kaman ka yi maganan kuna neman tallafi, me da me kenan kake ganin tallafi shine a tallafa wa 'yan kasuwa daga kan shanu har awakai har akuyoyi, kaji. In aka tallafa wannan to mu insha Allah muna ganin tun da matasanmu sun yi hoɓɓasa da wannan goyon bayan kasuwa, muna ga insha Allah za mu yi baba da talauci a karamar hukumar Bogoro insha Allah. To fannin wato shi ci gaba na wannan kasuwa, akwai wani abu musamman da kuke so a yi a cikin kasuwan, kamar gine-gine ko kuma shaguna ko kuma kuwa haka ake yanayin kasuwan naku? Kawai na ga an sa su kututture ne ko itace ne? To wannan koken dai tun farkon bude kasuwa muna da koken. Wannan gine-gine dai a mana rumfuna
ai ba yanda za a ce wannan turakun na dabbobi ne, amma sauran jama'a dole ne muna roƙon gwamnati, karamar hukuma da gwamnatin jiha inda hali a taimaka mana a mana rumfuna da inda za mu sami ofishinmu da kuma inda za a saukar da ba'i, don wani su ba'i suna zuwa mana wanda suke da muhimmanci. In suka zo ba inda za mu ajiye su sai dai gindin bishiya, to muna roƙon gwamnati ta duba da hali ta taimaka mana, ta mana wa'innan rumfunan, insha Allah mu sami inda za mu dinga baƙinmu inda za su dinga hutawa. To kira ga al'umma yanzu, menene za ka kira al'umma musamman da suke nan Bogoro, jihar Bauchi da ma ƙasar gabaki ɗaya? Al'umman karamar hukumar Bogoro kan mun yi kira kuma sun amsa. Al'umma dai suna ba mu goyon baya a wannan kasuwan 100%. Kowa yana Allah kawai wannan wurin kawai a samu gwamnati ta tallafa wa wanda ya kamata a tallafa masu, saboda wannan wurin mu samu mu zauna da gindi insha Allah. To mun gode sosai. Allah ya taimako. Amin. Ni ba wani abu na kawo saboda ina da tura ko muna bukatan in kasuwan ta kara karfi za mu rinka zuwa ko Taraba haka muna daukowa muna kawowa muna sayarwa a wurin. Alhamdulillah kasuwa tana kara haɓaka da kyau. Hakikan kasuwa inda ta tafi da haka to zuwa gaba za a sami alheri a wurin ainihin. Ko mun ga dabbobi ake sayarwa, kai nama kake sayarwa. Ni balangu naman dabbobin kenan. To me ya kawo wannan? Ci gaban zaman lafiya, gaskiya bukata da gwamnati ya kamata ta tallafa ma 'yan kasuwa da mai niyan kasuwa da masu zuwa. Sakamakon yanzu na zo ina nama kace me damuwa na ce maka jari ban da shi. Duk lokacin da gwamnati ta ce to ga fasantas naka ta baka bashi duk wata ka bada kaza ko duk sati ka bada kaza, to lalle alaikin duk wanda ya ji labari a kasuwan nan zai yi yunkurin zuwa dan ya samu abun kasa kasuwa, a rage zama matasa da shauransu. Wannan duna daga cikin ci gaba namu na 'yan kasuwa, tunda burinmu na 'yan kasuwa muka ce gwamnati ta dan mana wancan rumban, ta mana wancan gyaran, ta kula da mu da yanayin komai da shiga da fitan jama'a, ta kula da su, to lalle alaihin ana samun ci gaba a kasuwa. Sunana Mary Alamdu daga Tafa Balewa a Angon Locust. Na zo ne sayar da abinci a kasuwan shanu na Bogoro. To wannan shine karo na farko na zuwanki kasuwan ko kuma ko? Ni ne farkon bude kasuwan, ni aka fara sayar da abinci. Ok, so daga ranar da kika fara zuwa wannan kasuwa zuwa yau, za ki iya gaya mana irin ci gaba da kika samu? Gaskiya na fara da mudu ɗaya ne, sai wani sati da ya kewayo sai na yi mudu ɗaya da rabi shinkafa, da wani sati ya kewayo sai na gwada tuwo, yau kuma na yi gwaton wake da shinkafan da tuwo. Ina kan ci gaskiya, na gode Allah. A takaice dai damu ce kwalliya ta biya kudin sabulu kenan? Sosai. To wani irin roko ne kike da shi ga gwamnati, ganin cewa kasuwan ya fara sabo, ko akwai wani bukata da kike nema ko na tallafi ga gwamnati? Gaskiya muna dan neman taimako da gwamnati, in son samu shine ta dan tallafa mana da dan abin juya hannu da kuma ko rumfa da in ruwan sama ya zo za mu dan shiga ciki mu zanna a ciki. To ga yadda muka ga yadda kasuwan yake tafiya, ko kuma da ki iya gaya mana nan gaba kina kyautata zaton kasuwan zai girma ya fi haka? Gaskiya nan gaba, nan da watanni biyu ma, tun da wata ɗaya kenan, nan da watanni biyu ma ba wurin sa kafa. Sunana Halimatu Sa'adiya. Na ji labari ne gwamnatin Bauchi ta bude mana wani gagarumin kasuwa na neman alheri da arziki. Ko dai kore bana talauci daga cikin garin. Shi yasa na yi farin ciki, na farko na zo na duba wurin na ganta ya min inganci. Dama ni sana'ata abinci da nake sayarwa. Sai da na gani na ce to bari na gwada. A farkon gwaji da dai gaskiya na samu alheri. Shi yasa na bar wannan kasuwan da nake ci na dawo nan gaba daya. To a takaice dai kwalliya ta biya kudin sabulu kenan? Gaskiya har da omo. A farko abin da muke roƙo Allah ya kawo mana da fitina. Domin abin da muke tsoro kenan fitina, ubangiji Allah ya kare mana fitina kuma ya hada mana dankon soyayya da mu da mutanen garin gabaki daya. Abin da muke so gwamnati ta kara mana shine rumfuna muna da kashi. Farko abin da yayi abin arziki tana ko ina ba ruwa ba amfani. Mun ga ruwa mun ji dadi, mun kuma gode kuma Allah ya kara budi. Muna so a kara mana shaguna, rumfuna da kuma fadin kasuwan.
To idan na leka za na ga Fulani, na ga Sayawa, na ga Jarawa, na ga yarurruka daban-daban kuma da addinan nan guda biyu. A takaice dai daga farin wannan kasuwa zuwa ga yau zaki ce dankon zumunci da zaman lafiya ya haɓaka kenan a kasuwa? Gaskiya mu ma ai abin da ya sa na da yarda da kasuwan da mun naga karan kan ma mutanen garin sun yarda da zuwan mu, sun karɓe mu hannu biyu. Gaskiya ba sai mutum Allah ya mashi albarka, iya da amana. Masu sauraro da kallon mu za ku iya ganewa cewa a daidai nan wurin wato an nema wani yanayi ne wanda yana nan a tsakiya, wanda in ka fito daga Bauchi ka wuce da zuwa Tafa Balewa, in ka shigo nan an haɗu ne a wani wuri mahaɗa wanda ta ɗayan fannin ya shiga ta Bogoro har ya wuce ta Plateau. A ta ɗayan gefe ma za mu iya gani cewa hanya ya mike daga ɓoye, wanda akwai manya-manyan kasuwa a duka a wayancan fannin. Muna fatan cewa za ku ci gaba da bibiyar mu, musamman ma ku ziyarce mu a YouTube channel namu na Tahila TV, hakan nan ma a Facebook Tahila TV. Kar ku manta ku danna subscription din nan, inda muka yi nan gaba ma za mu kawo muku shiri kamar makamancin irin wayannan. Daga ni sunana Solomon John Madaki nake cewa mu huta lafiya.